Assalamu alaikum jama'a. Akan wannan al'amari da yake faruwa ya kamata kai to kamar ido na yana zuba. Ya kamata mutane su fito wa ido na hawa yake. Ya kamata mutane su fito. Wai furfuran nan dawowa ta yi ne? Wasu maganin ba karɓuwa. Allah ya kama ta yi makarin magani ya ce yana yi kaza. Ya kamata mutane wannan hanci. Alhamdulillah. Ya kamata mutane su fito. Ai na sake wani.